Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Tun jama'a barkanmu da wannan lokaci. Da fatan dai an shiga wannan lokaci lafiya. Kwana biyu ba mu ɗora muku tallar bidiyoyi ba. Wallahi muna wasu 'yan gyare-gyare ne shi ya kawo mu wannan tsaikon. Amma yanzu mun dawo kan dandamalin insha Allah. Yawwa da masu buƙatar fina-finan Indiyan Hausa musamman kamar wa'anda kuke ganin wa'annan fastosin suna wucewa ɗaya bayan ɗaya. Wa'annan kayan za mu sake su yau Lahadi. Insha Allah da kamfanin su zamani da ma sauran wa'ansu sababbin fina-finan na sauran kamfanonuwan kama daga algaita da dai sauransu hakan ga muna da tsarin VIP wa'anda ake biyan kuɗi a domin mazge kallon wa'annan fina-finan a dukkanin sati ta tsaran sun fita. Insha Allah muna da tsari wanda idan muka ɗauke ka muka saka ka a ciki kama daga fina-finan da suka fita a baya wa'anda baka samu damar kallon su ba to zai baka dama ka samu damar kallon su da ma sababbi wa'anda muke kan sakawa. Ku dai kawai hanyar da za ku yi mun magana domin shiga wannan tsarin ku cincibe mu akan lambar waya kamar wadda ko mun ajiye muku a cikin wannan bidiyon insha Allah. Akan WhatsApp kawai za ku iya samun mu da wannan lamba akan WhatsApp ku cincibe mu da ita akan WhatsApp insha Allah. A ko ina kuke za ku samu kaya akan lokaci a kowace ƙasa kuke a faɗin duniya. Ba ku da matsala wajen wannan insha Allah in dai har kuma magana akan wannan lamba duk fina-finan da kuke so duk fassarar da kuke so kuma kama daga Yusuf Algaita Al-Hussein Mega Dilog da dai sauran fina-finan da ke fassara fina-finai duk za ku samu fina-finan su a wajen a cikin farashi mai sauki kuma kawai kuma magana akan wannan lambar ita ce za ta ba ku damar samun wa'annan zafafan fina-finan.